Manara TV. Tinki kyawar rayuwa mai albarka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda. ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا كبت أدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ‘yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci ina mana gaison addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh babu shakka duk inda musulmi yake ya kamata ya zama mai tsoron Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wasiya babba ga bayinsa managarta shine wasiyan jin tsoron Allah kuma alqur'ani ya ce mana ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha don haka Allah madaukakin sarki ya nuna cikin alqur'ani ya ku masu imani ku ji tsoron Allah matukar jin tsoron sa kuma kada ku yadda ku mutu ku bar duniya ku koma zuwa ga Allah face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah ya bar wannan wasilci na tsoron sa ga mutanen farko kuma ya bar wasilcin nan ga mutanen ƙarshe tsoron Allah shine bin dokokin Allah subhanahu wataala kiyaye dokokin sa sannan kuma nisantan ainihin wato hani duk abinda Allah subhanahu wataala ya hana ya kamata ka hanu a matsayinka na musulmi a matsayinka na wanda kake rayuwa karkashin iko da ainihin wato bin umarni na Allah subhanahu wataala ina muku wasiya da ni kaina da muji tsoron Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah ya bar wannan wasilci na jin tsoron sa shine fiyayyen abin da zai taimaka wa bawan Allah wata rana a zamanin sayyidina Umar kowa ya san shi ya san khalifa ne na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya tashi saboda shugaba ne mai adalci yana bin cikin gari yana leƙawa yana dubin halin da mutanen gari ke ciki a cikin irin wannan zagawa ta sayyidina Umar cikin dare sai ya ji wani gida ana hayaniya an daga sauti ya nuna akwai alamar rashin fahimta ko wani matsala a cikin wannan gida sayyidina Umar da ya taho sai ya sanya alama ga wannan gida yayi kokarin sanin me yake faruwa ko da yazo washe gari don bincikawa me yake faruwa sai ya samu uwa da yarta ke rigima uwar tana so yar ta dauki nono ta kai kasuwa don asir amma kuma a cakuɗa nonon nan da ruwa kenan ai algus manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk mutumin da yayi mana algus to baya cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ya ta samu tarbiya ta ji hadisin nan na manzon Allah sai ta ce wa uwarta to ai annabi ya hana algus kuma sayyidina Umar ya ce a daina algus sai uwarta ce to ai dare ne yanzu Umar baya kallon mu domin gashi cikin dare ne sai iyar ta ce yake umma yake mahaifiya in kana Umar la yarana fa rabb Umar yarana idan Umar baya kallon mu cikin dare ne zamu hada ruwa da nono to ubangijin Umar kuma fa ai ubangijin Umar yana kallon mu saboda haka duk abinda zamu yi mu yi shi da jin tsoron Allah kenan ga yanan tana tunasar da uwarta tsoron Allah don haka ya ku bayin Allah wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a duk inda muke da ya ji tsoron Allah uba ya ji tsoron Allah uwa ta ji tsoron Allah yaya su ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah kenan duk inda kake
ittaqillaha haythuma kunta, ji tsoron Allah duk inda kake. Idan ka ji tsoron Allah, sai Allah madaukakin sarki ya sanya wa rayuwanka albarka. Allah ka sanya mana albarka, Allah ka yi mana jagora, Allah ka ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki daya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Manara TV Don kikkiawar rayuwa mai albarka.